Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Quratin and Crypto. A yau ma dai kamar kullum mun zo da bidiyon da za a ci wannan makulli ko in ce da ake bude wannan makulli na hamster. So wannan bidiyo ne wanda yake da amfani sosai kuma wannan ne din gaskiya ya kamata a ce kowa ya ci shi saboda ba shi da wahala sosai na je da na yau musamman. So za mu je channel ɗinmu domin ku ga yanda abubuwan suke. Already mun yi posting ɗin bidiyon a channel ɗinmu gashi nan. So za ku gani yanayin motsin abin ba shi da wahala sosai gaskiya. Yanzu wannan za ku janyo ƙasa nan, sannan sai makullin ya baya, sai wannan janyayo ƙasa ya haɗu da 'yan uwan shi, sai ku tura wa'annan binnan su tura, sai makullin ya gaba, wa'annan sai sama domin ka samu damar da za a ma hanya a nan, makullin ya baya. So kun gani sai wannan ya dawo nan shi ma, sai kai ƙasa da wa'annan sai ka tura makullin. So gaskiya dai ba shi da wahala, kuma yanzu zan gwada account live yanda na saba yi domin ku ga yanda ake yin wannan abin insha Allah. So kun ga yanda yake, in kuka sako da wa'annan ku ja makulli baya, ku yi ƙasa da wannan, ku yi gaba da wa'annan, ku yi sama da wa'annan domin ku yi gaba da makullin domin ku tura wa'annan sama, ku yi baya haka, wa'annan sai sama, sai wannan ya janyo domin kai ƙasa da su makulli ya wuce. So wannan dai shine da ake yi, ba shi da wahala, kuma ina fata dai kowa zai iya, cikin sakan 5 ma zaka iya yin wannan insha Allah. Sannan ina fata kowa zai mallaki wannan makulli kamar yadda kuke gani, muna da guda 4 da kwana 4 mun yi su, sannan kuma muna fata ba za mu yi missing ba. Idan kana ganin akwai abin da baka iya ba na wannan abin, ka kalli bidiyon sosai kamar sau 10 ma, insha Allah za ka yi masanin din shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo kuma za ku yi sharing domin wasu amfani. Sai an jima, na gode.